Da na ce ma action cameraman ya komi da ya daidai ko to bari in gani dai. Yauwa yi man focusing mai kyau cameraman. Yauwa da na ce ma action zaka fara ci yauwa action. Wai me zan fara ci? Wannan tumfafiya zan ci ba zan ci ta ba. Ɗaukaka fa kake Ba so. director ya za a ka ce in ci tumfafiya ba zan ci tumfafiya ba akan me? Wai kai ba ɗaukaka kake so ba. Wai shi Adam A Zango fiya yake sha wajen acting. Shi daban ni Dole fa daban sai amma ka bai ci. taɓa ya nuna ya ci Wace wannan ba ka so abun Alinuhu ne ya ba ko saka da cikin wasa. alaka. Ka gane ka duba ka gani fa ruwa fa ne take yi ya za a yi ni in ci To shi wannan Adam abun. A Zango fiya yake sha shi kuma ya fi wannan abun Ya sha bala'i. fiya shi daban ni daban kaga bayan da za in haɗa kaina da shi. Wai kai baka so Aminu Sairin ne ya saka cikin Ina labari so mana ya za in ci ban so kuma magana gaskiya ba zan ci wannan tumfafiyar ba. Cameraman yana ina ne? Ya gudu ko dai aljanni ne ba mu sani ba. Wai yana ina? Kai ni fa ido na rufe yake ban ga komai ba. Alƙur'an tashi to.